Assalamu alaikum jama'a, barkanmu da warhaka. To a yau dai mun kawo bayani ne ta yadda za ku ƙirƙiri email account naku da kanku, za ku buɗe ba sai kun kai wa wani ba. To da farko sai mu shiga browser mu wanda muke son mu buɗe wannan email ɗin, sai mu shiga wannan browser. Daga nan sai mu shiga Google. Idan ya kawo mu nan gurin, to sai mu zo nan gurin mu yi searching. Sai mu danna, sai mu rubuta Gmail. Gmail sign up. Kun ga nan gurin akwai Gmail sign up. Inda aka rubuta Gmail sign up sai ku danna wannan gurin. Bayan ya kawo ku nan gurin, sai ku sauko ƙasa. Sai ku danna nan gurin Google account. Kun ga inda aka rubuta Google account, sai ku danna wannan gurin. Yawwa, kun ga inda ya kawo mu nan gurin. To a saman nan gurin kun ga inda aka rubuta, yawwa sai ku danna nan gurin. Zai kai ku wajen buɗe account. Yawwa, inda ya kawo mu nan gurin sai mu shiga create account. Inda aka rubuta create account a nan gurin, sai mu danna gurin. To kaga inda zai tambaye mu kenan, for myself kenan zan buɗe wa kaina, ko kuma manage my business, ko kuma domin wannan dina zan buɗe don ƙarfafa kasuwanci na. To sai in taɓa don buɗe wa kaina a nan gurin, for myself. Yawwa, a nan gurin sai ku saka suna, kowane irin suna wanda kuke son wannan Gmail ɗin ya yi amfani da shi. To a first name bari mu saka, misali mu sa Bukar. Sai last name kuma bari mu taɓa, sai mu sa Martix. Daga nan kun ga a kasan nan ma ya kawo mana irin wannan, duk yadda nake so dai zan zabe su. To kun ga mun rubuta Bukar Teach, shi kuma ran ya rubuta Bukar Teach 04. To wannan shine da yake, amma idan kana so zaka iya canjawa, ga su a kasan nan kala da yawa. A nan waje idan kana so zaka zaba, ga Bukar Teach 50, ga Bukar Teach. To bari mu rubuta Bukar Teach. Kun ga rubuta available, duk yadda kake so. To zai zama kenan bukarteach@gmail.com. To a nan gudun sai ku zaɓi password naku. To password za ku iya zaɓen kowane kalan password amma guda 8. To a nan gurin yana nufin dole sai ka hahaɗa. To bari misali in saka, amma za ku iya canjawa daga baya. Sai mu saka first letter B, sai mu sa haka. Kun ga haka? Bukar. Nawa muka samu kenan? Mun samu 5, 6, 7, sai mu sa 8 a nan gurin da at wannan. Ya zama kenan guda 8. To sai na kasa ma mu samar haka. Bukar, sai mu sa 99 at.
kun ga kenan mun samu guda daya, mun saka komai nashi kenan, sai mu taba next inda aka rubuta next nan. Suka ce password namu bai yi daidai ba, to za ku iya zaben kowane kala gare mu. Bari mu danna shi, mun ga yadda yake, sai mu taba next. Yanzu kuma yana nufin alama ya yauwa verify your phone number. Kaga wancan gurin kuma ya wuce, sai yanzu na yi verifying na phone number mu kenan. Idan kuna da shi fa kenan, idan ba ku da shi za ku yi next ku wuce, amma ba za mu saba, bari mun saka number na. Sai mu yi next, za mu yi verifying nashi. Ku ajiye wannan number naku saboda za a tura message verification code. Kun ga an tura mun, sai in saka 866018. Yawwa kun ga kenan ya shiga, sai mu taba alamar verify. Yawwa kun ga email option, kun ga tunda an rubuta option a nan gurin, ba lallai bane dole sai ka saka, kawai dai ka bari ka wuce. Sai a nan gurin ka saka date of birth, 05 January 1998. sai a saka gender a nan gurin, a zaɓi male. Why we ask for this information? Idan kana so za ka iya taba wannan gurin, za ka duba, amma ba lallai bane, sai ka taba next. To kun ga nan gurin kenan za ku yi komai, amma sai ku taba alamar yes I am in nan gurin, kawai sai a wuce. Sai ku sauko kasa a nan gurin ma, sai ku taba I agree. Yanayin network namu ne, yauwa gashi zai shiga. Kun kenan ya kama nan gurin alama kenan, babu mun samu mun bude wannan namu email namu kenan, email na kan waya kenan. Daga yanzu kai ma kana da email, ba sai dole ka je wani ya bude ma ba, sai an biya naira 100 ko 200 sannan a bude musu. Kaga kenan kai ma ka samu ka bude kenan daga yau. Account ganin gurin ga number mu, ga email namu bukarteach@gmail.com. mun ga abubuwa da yawa, ga password namu, ga gender mu, ga January, date of birth namu, komai namu gashi nan, akwai number mu da komai. To ga kenan kuma daga yau idan kuna so za ku iya taba nan gurin ku saka hoton da kuke so ya zauna kenan. Yawa mun gwada, kuma daga yau za ku iya bude Gmail naku kenan.